annabi na gani wallahi kai tun fardu ne wanda ya zo ga kai ba za ka bar sa ya faɗi ba. Annabi na gani wallahi kai tun fardu ne wanda ya zo ga kai ba za ka bar sa ya faɗi ba. Manzon Allah ya annabi Muhammadu wanda ya zo ga kai. Sarki mai maka ubangijin duka rabbana mai yau da gobe sarkin halitta kayi ilahana. Sarkin duniya kai komai ka gama ko'ina kai na kira kasida na zo lantewa shugaba. Annabi na gani wallahi kai tun fardu ne wanda ya zo ga kai ba za ka bari sai ya faduwa. To yi salatuka mai yawa ƙarawa abun yabo gatan duniya haka gatan iyama sha yabo. Allah sada alai a sadansa ba a bar rabu kulli ne kai na sani ba da ka hana nuwa.